ministan da ke kula da harkokin ayyukan agaji Alhaji Lawan Magaji ya karbi wani taimako na ƙasar Turkiya wanda ta ba Nijar domin tallafa ma jama'a bayan Allah na jihar Difa da suka fuskanci matsalolin hare-hare na 'yan ta'adda. Hakan na daga cikin kokarin da gwamnatin ƙasar nan ke yi na tallafa musu su rage raɗaɗin wannan juyayi da suka samu kansu a ciki. Abokiyar aikin Masaudi Hassan ta haɗa mana wannan rahoto domin ƙarin bayani. Wannan taimakon na kasar Turki zuwa ga kasar Nijar ya hada da kayayyakin abinci da kayayyakin masarufi daban-daban da za a aika ma al'umma mazauna garin Difa wa'inda sanadiyar hare-haren yakin Boko Haram ya yi sanadiyar barin garuruwansu wa'inda karo na biyu kenan da ake saran maida su a cikin garuruwansu na asili. A yanzu a wannan taimako na shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum. A cewar wakilin kasar Turkiya Malam Mustapha Anturker, motoci makil ne cike da wa'innan taimakon har guda biyu wanda kasarsa ta Turki ta bayar zuwa ga taimaka ma al'umma wa'inda suka bar garuruwansu na asili aka buƙatar mayar da su, wannan kuma a lokacin da al'umma suka koka su ma kasar Turki ga baki ɗaya sun koka, kuma taimako ne da gwamnatin kasar Turkiya da dukkanin al'ummar kasar Turki suka bayar zuwa ga wa'annan bayan Allah. A lokacin da minista Lawan Magashi, ministan agaji wato ya ɗauki kalamai, ya ce kasar Turki a kulliyoma tana amsa kiran da kasar Nijar ta yi mata a daidai lokacin, kamar wato sauran ƙasashe wa'inda suke hulɗa da su. Wannan kuma zai ƙara danƙon zumuntaka tsakanin ƙasar Nijar da ƙasar Turki.